Yanzu AI shine dodon zamaninmu, domin mutane na tunanin AI zai zo ne ya ƙwace komai, kama daga aikace-aikacenmu, gaskiyar yadda muke rayuwa, da kuma duk wani zaɓi da muke da shi a duniya. Ko da yake har yanzu muna nesa da waccan rayuwa ta fim ɗin almara, amma akwai fannin da tasirinsa yake a bayyane sosai, wato aikin yi. A hankali fasahar AI tana ƙwace ayyukan yi, kuma wannan ba hasashe ba ne, domin kuwa ya fara tabbata a ƙasashen da suka ci gaba kamar su Amurka. Ga wani sabon rahoto daga Amurka wanda ya tattara alƙalmar korar ma'aikata na kowanne wata. Ku duba ku gani, a iya watan Oktoba an sallami fiye da mutane 150,000 daga aiki. Sannan rahoton ya nuna cewa an ninka yawan mutanen da aka sallama sau uku a wannan shekara idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Domin a iya watanni 12 da suka gabata kacal, Amurkawa fiye da miliyan 1 ne suka rasa ayyukansu. Ku yi tunanin mutane sama da miliyan 1 sun rasa ayyukansu cikin shekara guda ɗaya cal a cikin ƙasa guda ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Kuma hasashe yana nuna cewa abubuwa za su yi muni nan gaba. Domin yawancin kamfanonin Amurka har yanzu suna cikin yanayin sallamar ma'aikata, kuma ba su fara shirin ɗaukar sabbin ma'aikata ba tukunna. Yanzu ku duba waɗannan manyan kamfanoni. Kamfanin Amazon ya sallami ma'aikata 30,000, UPS ya sallami fiye da mutane 48,000 tun a shekarar da ta gabata. Kamfanin Target ya sallami kusan ma'aikata 2,000, yayin da IBM ya sallami mutane fiye da 2,700. A jimlance, kasuwar fasaha ta rasa ma'aikata 112,000. Haka zalika, kamfanin koyar da intanet sun rage kashi 45 cikin 100 na ma'aikatansu, kuma dalilin da suka bayar shine saboda yanayin AI a yanzu. Hallau, akwai kamfanin Salesforce da suka sallami ma'aikata kimanin 4,000 a watan Oktoba. Kamfanin yana amfani da wakilan AI a maimakon mutane. Wannan ne ya sa Majalisar Dokokin Amurka ta fara tunanin ɗaukar mataki. Sanatoci guda biyu sun gabatar da ƙuduri don bibiyar tasirin AI akan aikin yi. Dokar ta buƙaci kamfanoni su bayyana tasirin AI kan aikin yi, kama daga sallama, ɗaukar sabbin ma'aikata, har ma da sauyin matsayi. Misali, idan Microsoft ta maye gurbin ma'aikata 1,000 da AI, to dole ta shaida wa gwamnati. Wannan zai sa a gane adadin mutanen da suka rasa aikin yi saboda fasahar AI. Abin tambayar yanzu a nan shine, shin kuma a Najeriya kun jiyo kamshin barazanar rasa aikin yi saboda fasahar AI? Maɗa a sashen tattaunawa.